أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna da jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama a cikin ikonsa domin samun zama a wannan majalisi mai albarka domin gabatar da wannan darasi da muka yi alkawarinsa tun a cikin azumi na goron sallah da muka yi mishi take da aure daɗi. Abu na farko kafin shiga cikin darasin ina so na yi mana nasiha baki ɗayanmu da mu ji tsoron Allah akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na shirya. Abin da ke wahalar da mu a rayuwa shine kaucewa shari'a. Abin da ke wahalar da mu a rayuwa shine kaucewa shari'a. Mu ji tsoron Allah. Ababen da muke karantawa a cikin alkur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'a wannan kadai ya ishe mu yi rayuwa mu tsira a duniya mu tsira a lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa taraktukum alal bayda. Annabi ya ce na bar ku akan wani haske, akan wani sheki, akan wani kyalli, lailuha kana hariha. Annabi ya ce idan dare yayi daidai yake da inin wannan haske din, ma'ana idan dare yayi annabi ya ce duhu baya shigo ma hasken da na zo da shi. Annabi ya ce lailu haka na hariha, abinda na zo muku da shi na haske, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dare ya zo duhu baya shigo ma haske na, in ji manzon Allah. Wadda ya ɗoru akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malam bayi bukatan fitila a rayuwa. Wadda ya ɗoru akan abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shiriya bayi bukatan tocila ko a ci falfal a cikin rayuwarsa. Babu inda zai rayu ya bukaci wani abu da zai haska mishi rayuwa. Annabi ya ce abinda na zo da shi haske ne. Annabi ya ce kuma na tafi na barku akan wannan haske. Annabi ya ce la yazigu anha ba'adi illa halik. Annabi ya ce ba wadda zai bar kan wannan haske da na zo muku da shi. Annabi ya ce idan ba halakake ba. Daga lokacin da kaga mutum ya kyamaci sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen gudanar da rayuwarsa, a wajen gudanar da addininsa, to duk inda ya koma, annabi ya ce ya koma cikin duhu ne. Jama'a muna fahimta? Babu wani abu
ko menene wannan abin face sai da addinin mu ya zo mana da yadda wannan al'amarin yake. Allah ya matsa bakin wani bayahudi wata ran yace ma Abu Ayyub al-Ansari laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira'a, yace ku kan musulmai kun ji dadin ku, alherin Allah ya cin muku, annabinku ya koya muku komai da komai, hatta yadda za a biya bukata a bayan gida, hatta yadda za a tsuguna annabinku ya koya muku, hatta yadda za a yi tsarki a bayan gida annabinku ya koya muku. Jama'a duk lokacin da kaga ana karatu na abin da za a yi a bayan gida, ai an wuce karatun tsakar gida, an wuce karatun da za a yi a kasuwa, an wuce karatun da za a yi a ofis. In dai karatu ya kai ma har za a bude babi ko fasali, wannan karatun ana koya maka ne yadda za ka shiga bayan gida, yadda za ka yi in ka shiga bayan gida, in ka tsuguna karka kalli waje kaza, karka ba da baya ma waje kaza, ga yadda za ka yi tsarki, abin tsarkinka ka ajiye shi ta hannun dama ko ta hannun hagunka. Jama'a addinin da yake koyar da wannan karatun a ce kuma abin da za a yi a tsakar gida bai koyar da shi ba? Babu. Saboda haka addininmu ya zo mana da komai, babu wani abu da al'umma take bukata na rayuwa face sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma al'umma bayani akan wannan shari'a ya kuma nusar da su. Idan mun ce za mu riƙe addininmu da abinda addininmu ya zo mana da shi na shari'a, jama'a za mu tsira a duniya kuma za mu tsira a lahira. Jama'a muna fahimta? Saboda haka duk abin da za mu karanta mu lazimta ma kanmu, mu ɗauka ma kanmu shiriyar annabinmu ita ce mafi alkhairin shiriya. Wa khairul hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shiriya, mafi alkhairin shawara, annabi ya ce shawarar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin nusarwa, annabi ya ce nusarwan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Aure ɗaya daga cikin manyan manufofi da ya sa Allah ya shar'anta ma bayinsa auratayya a tsakaninsu shine don Allah ya samar da natsuwa wa bayinsa. Jama'a muna fahimta? Ɗaya daga cikin manyan manufofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya nassanta cewa yana daga cikin dalilai da ya sa ya shar'anta auratayya a tsakanin maza da mata. Allah ya ce ya shar'anta auratayya ne domin ya samar da natsuwa wa bayinsa. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce huwa allazi خلقكم والذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. الله يقول هو الذي خلقكم من نفس واحدة. الله شيني ود يحلتكم دغري قوايا دايا ita ce ran annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa ja'ala minha zawjaha, sai ya sanya ma wannan ran matarsa daga jikinsa, domin daga haƙarƙarin annabi Adam alaihi salatu wassalam aka samar mishi da matarsa na Hawwa'u. Kamar wani ne ya ce Allah to don me aka samar ma annabi Adam da wannan mata? Allah ya ce liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa ga wannan mata. Mun ji ɗaya daga cikin dalilan ƙulla auratayya tsakanin maza da mata shine domin a samar da natsuwa wa ma'aurata, domin natsuwar mace yana ɗamfare ne da natsuwar mijinta. Jama'a mun fahimta? Shi yasa idan an zo ambaton natsuwar sai a ce saboda shi miji ya samu natsuwa, domin in miji ya natsu mace ta kasa kayanta kuma ta siyar. Idan miji ya ɗimauta ya gigita to dole matarsa ta ɗimauta kuma ta gigita. Jama'a mun fahimta? Zaman lafiyar mace a gidan mijinta yana alaka da zaman lafiyar miji a cikin gidansa. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Allah shine ya halicce ku daga rai guda daya, shine ran annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa ja'ala minha zawjaha, sai ya sanya ma wannan rai mata da zai zauna tare da ita, kuma daga jikin wannan ran aka cire wannan matarsa din. Allah ya ce liyaskuna ilaiha, amma mun samar mishi da mata ne, Allah ya ce domin ya samu natsuwa. Jama'a muna ji?
a wani go Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce wa min ayatihi yana daga cikin ayoyin Allah an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah sai ya halitta muku matanku da za ku yi zamantakewan auratayya da su. Allah ya ce daga jinsinku, ba a sa aljanu su zan matanku ba, ba a sa wani jinsin dabbobi su zan matanku ba. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah sai ya halitta muku daga jinsinku na mutane matanku da za ku yi zamantakewan auratayya da su. Allah ya ce litaskunu ilaiha. Allah ce domin ku dinga samun natsuwa zuwa ga waɗannan matan. Jama'a muna ji? Litaskunu ilaiha. Allah ce domin ku dinga samun natsuwa zuwa ga waɗannan mata da Allah ya samar muku daga jinsinku. Allah sai ma bayi kyautan waɗansu abubuwa guda biyu. Waje bainakum mawaddatan wa rahma. Allah sai ya sanya muku gata, baiwa, gudumawa da agaji. Allah ce sai na baku tallafi na muwadda, soyayya wa rahama. Allah ce da kuma jinƙai. Akwai soyayya, Allah ya ce akwai jinƙai. Waɗannan abubuwa guda biyu Allah ya ce da na shar'anta auratayya a tsakaninku, Allah ya ce to sai na muku kyautan soyayya da kuma tausayawa a tsakaninku. Jama'a muna fahimta? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaya daga cikin manufofin da aka shar'anta aure don shi, kamar yadda waɗannan ayoyi suka bayyana, shine Allah ya shar'anta auratayya ne a tsakaninmu domin bayi su samu natsuwa a rayuwarsu, musamman su mazaje su samu natsuwa zuwa ga matayensu, kamar yadda muka faɗa a baya, domin natsuwar ya mace yana alaƙa ne da natsuwar mijinta. Jama'a muna fahimta? Aure yana sa natsuwa. Shi yasa manya da idan aka ga kanka na rawa, aka ga ka gagara natsuwa, sai a ce a maka aure. Alhaji, shi aure wani injection ne da yake mai da mutum cikin ruwan hankalinsa. Matsalar da aka samu, rashin iya zaman auren ya sa mutane ba su moran aure. Hadisi ya tabbata a cikin sahihul Bukhari, hadisin Alqama ya ce kuntu ma'a Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu. Ya ce wata rana ina tare da Abdullahi dan Mas'ud, falaqiyahu Usmanu bimina. Sai sayyidina Usman sai ya gamu da Abdullahi dan Mas'ud a Mina. Ya ce sai muka haɗu. Fakara sai ya ce mishi, ya aba Abdurrahman, ya abu Abdurrahman, shine alkunyan Abdullahi bin Mas'ud. Sayyidina Usman sai ya ce, ya aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, inna li ilaika hajatan. Ya ce ina da wata bukata zuwa gare ka, ina so mu gana, akwai abin da nake so mu tattauna da kai. Alƙama ya ce fahalawa, sai suka keɓanta, sai suka koma gefe. Fakala Usmanu, sai Sayyidina Usman sai ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, ya aba Abdurrahman, ya ce ya baban Abdurrahman, hallaka fi an nuzawwijaka bikran tudhakkiruka ma kunta ta'had. Ta ce zai yiwu, ya ce zai yiwu, za ka ba mu dama mu aura maka wata budurwa ta tunasar da kai samartakanka da yarantanka. Hadisin na cikin Bukari. Fahallaka an nuzawwijaka bikiran tudhakkiruka ma kunta ta'at. Zai yiwu mu sama maka wata budurwa da za mu aura maka, wadda za ta mai da kai cikin samartakanka da yarantanka ɗanye sharaf. A riwayar al'imamu Abu Dawud ya ce la'allahu yarji'u ilaika min nafsika ma kunta ta'ahadu. Ya ce ta yiwu idan mun aura maka wannan budurwan ya dawo maka
daga cikin ranka duk abin da ka manta a rayuwarka ta tuno maka da shi. A riwayar al'imamu hakim ya ce la'allaha an tuzakkiraka ma fataka, idan muka aura maka budurwan za ta tunasar da kai duk abin da ya subce maka, abin da kake ganin ba zai yiwu ba, yanzu kana ganin ba za ka iya fita da first class a jami'a ba, ya ce to mu aura maka budurwa? Jama'a mun fahimta? Kana ganin ba za ka iya haddan Bukhari ba, kana ganin ba za ka iya haddan Muslim ba, kana ganin ba za ka iya haddan Alƙur'ani ba, ya ce to mu aura maka budurwa ka samu daman haddacewa? Jama'a mun fahimta? Ma'ana shi aure a tsarin da Allah ya shirya wa ma'aurata zamantakewan auratayya, Allah ya shirya musu zamantakewan auratayya ne domin su dinga samun natsuwa a cikin zuciyarsu, domin duk abin da zai gudana a rayuwarsu ya gudana musu a cikin aminci. ‘Yan uwa mun fahimta? Amma matsalar da muka wayi gari da ita yau sai ya zama duk gida 10 da ka kirga na ma'aurata za ka samu gida 8 suna zama ne ba zama na jin daɗi da nishaɗi ba. A cikin gida 10 da kirka samu gida 2 da ake zama na soyayya da ƙauna da natsuwa a cikin zamantakewan auratayyan. Inda za ka zauna da mai gidan sai ya fara koka maka irin matsalolin da ke ciki game da iyalansa, inda za ka saurari iyalin sai ka ji tana koka maka irin matsalolin da take ciki da mai gidanta. Jama'a haka ne ko ba haka bane? Matsalar mu mafi girma ba mu iya yadda ake sarrafa soyayyar zamantakewa bane. Aurenmu babu maganar rashin soyayya a ciki. Duk aure da ka samu an yi a environment ɗinmu, a cikin kashi 10 za ka samu kashi 8 aure ne na soyayya wadda iyaye ba su iya taka ma wannan soyayyar mabirki. Haka ne ko baka ba? Ka kirga duk auren da ka san an ɗaura, idan ka kirga aure 10 za ka samu aure 8 aure ne na soyayya, zunzurutun soyayyan da ake a neman auren, ko da iyayen ma'auratan yana da wahala su iya taka ma wannan soyayyar birki. Haka ne ko ba haka bane? Saboda haka matsalar mu ba soyayya ba ce a cikin zamantakewan auratayya. Duk gidan da ka leka shi mai gidan yana son matarsa, duk matar da ka ganta a cikin gidan aurenta tana son mijinta. Matsalar da take azabtar da su ba su san yaya za a yi zaman, ba su san yaya za a sarrafa soyayyar da take tsakaninsu ta amfane su bane. In uwa muna fahimta? Ya tabbata ta hanyar ƙididdiga duk aure da ya mutu gida guda 10 za ka samu 8 an yi komensa. To duk auren da ƙiyayya ya kashe shi ba a kome. Jama'a mun fahimta? Amma duk inda ka samu aure ya mutu a cikin environment ɗinmu, kafin a yi wata 3 za ka samu ta fara buga mishi waya ko ya fara buga mata waya. Wannan dalili ne akan ba soyayya suka rasa a cikin zamantakewansu ba, zaman auren ne ba su iya ba. In muna fahimta? Auratayyanmu babu maganan soyayya a cikinsa. Soyayya, akwai soyayya mai ƙarfi a zamantakewan, domin duk aure 10 da ya mutu insha Allahu za ka samu 7 ko 8 an yi komensa. Duk auren da aka yi kome kuma to dama ba ta son sa bane, ba bai son ta bane, zaman ne ba su san yaya za su sarrafa shi su more shi ba. In muna fahimta? Shi kuma natsuwa da ake nema a samu a cikin zamantakewan auratayya, Allah ya ce ba ya shar'anta auratayyan domin a samu natsuwa ba? To shi natsuwa, jama'a, shine ruhin aure. Natsuwa shine ruhin aure, natsuwa shine rai na auratayya. Duk auren da ba natsuwa, soyayyar da take tsakanin ma'auratan bata isa ta gudanar da zamantakewarsu ba. Jama'a muna fahimta? Duk auren da mai gida bai samu natsuwa da matarsa akan zamantakewar ba,
duk yadda take son shi ko duk yadda yake son ta, wannan soyayyar bata isa ta gudanar da wannan zamantakewan ba. Ita soyayya kamar container ce, kamar mota ce, injin da ke juya motar shine natsuwar ma'auratan a cikin zamantakewan aure. Idan inji ya ɓaci, motar za ta iya tafiya? Motar ba za ta iya tafiya ba. Idan injin ta ya ɓaci, motar ba za ta iya tafiya ba. Saboda haka natsuwa da yake cikin zamantakewan auratayya, jama'a, shine rai na zamantakewan auratayya. Idan aka rasa natsuwa a cikin zamantakewan auratayya, auren mataccen aure ne, ba zai taba haifar da alkhairi ba. Auren mataccen aure ne, ba zai taba iya haifar da alkhairi ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar da al'ummarsa akan duk lokacin da maganan aure ya tashi, annabi ya ba da zaɓi hanyoyin da ya kamata a samu abokan zama nagartattu wadda za su iya ba da gudumawa marayuwarsu da zurriyarsu domin su kai tudun mun tsira. ‘Yan uwa muna fahimta? Idan ka ga akwai wata shawara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar a wajen zamantakewan auratayya, karkaki. Jama'a kuna ji? Karkaki. Idan akwai shawara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar a wajen zamantakewan auratayya, ke baiwar Allah, karkiki. Annabi ya ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi. Annabi ya ce duk wani musulmin da ka gan shi a duniya, annabi ya ce na fi shi son kansa da kansa. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. الله يتي النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. النبي محمد صلى الله عليه وسلم شيني ما في تنتر دكا مؤمني akan kansu da kansu, in ji Allah. Inda za a zo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a zo da mahaifiyarka a ce ka zaɓa annabi ya rene ka ko mamarka ta rene ka, Allah ce za ka zaɓi manzan Allah ya rene ka alaihi salatu wassalam. Idan annabi ya nuna maka hanya, ya ce wannan hanyar idan an bi za a fita, wallahi idan an bida a fita. Idan annabi ya nuna maka wata hanya, ya ce maka ba ta fita, wallahi ba ta fita. Jama'a mun fahimta? Idan ka tashi za ka yi aure, saboda a samu family, saboda a samu zamantakewa wadda za ku iya samar makanku natsuwa, wadda wannan natsuwar ita ce moron da zurriyar ku za su samu su zama masu albarka. Idan ka yi kuskuren zaɓar matar da za ka aura, idan kika yi kuskuren zaɓen mijin da za ki aura, za ka yi nadamar da ba za ta amfane ka ba. Idan ka yi kuskuren zaɓar matar da za ka aura, idan kika yi kuskure na zaɓen mijin da za ki aura, ka zaɓi mace ko kika zaɓi miji wajen shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi za ka koka, wallahi za ki koka. Jama'a muna fahimta? Annabi bai bar mu kara zuwa ba, bai ce mana ka duba duk wadda ta maka ka aura ba, sai da ya nuna mana waɗansu alamomi, ya ba mu waɗansu shawarwari, ya nuna mana waɗansu sifofi. Wallahi jama'a, duk wadda bai ji bari ba zai ji hoho. Haka ne ko ba haka ba? Abu na farko, annabi ya yi mana umarni, ya ba mu shawara, ya mana ishara da mai addini. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, annabi sai ya ba da umarni, yace fa zawwijuhu. Idan wani ya zake zai nemi auren yarku, idza atakum man tardawna dinahu, idan ya zake muku wadda kuka gamsu da addininsa, aqidarsa, kun yarda aqida ce mai kyau, wa khuluquhu, ɗabi'unsa ɗabi'u ne masu kyawu,
annabi ya ce fa zawwijuhu, annabi ya ce ku aurar mishi. Addini yana da rana a wajen zamantakewan auratayya. Jama'a, addini shine ma mai rana a cikin zamantakewan auratayya. Ɗabi'u masu kyau suna da fage mai faɗi a cikin zamantakewan auratayya. Waɗannan abubuwa guda biyu jama'a su ne kaɗai ake iya sarrafa soyayya da su kuma a samu natsuwa a cikin soyayyar. ‘Yan mun fahimta? Waɗannan abubuwa guda biyu da su ake iya sarrafa soyayya har masoyan su samu natija mai kyawu, su samu sakamako na alkhairi a cikin zamantakewan auratayyansu. Saboda haka yana daga cikin hakkin 'ya'yanka a kanka dole uwarsu ta zama mutumiyar kirki ce. Yana daga cikin hakkin 'ya'yanki a kanki dole ubansu ya zama mutumin kirki ne. Jama'a muna fahimta? Idan kina so ki kalli waye ɗanki to ki kalli waye mijinki, domin ɗanki zai fito photostat ne na mijinki. Idan kina so ki gane ɗanki fari ne ko baki ne ki kalli mijinki. Idan kina so ki gane ɗanki dogo ne ko gajere ne ki kalli mijinki. Idan kina so ki gane ɗanki mugu ne ko mai sanyin hali ne ki kalli mijinki. Simfirin da aka buga mijinki akai, akan wannan simfirin za a bugo 'ya'yanki akai. Idan kana so ka ga 'ya'yanka a fili ka kalli matarka da ka aura. Matarka photocopy na 'ya'yanka ne. Allah a Qur'ani ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakidan كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. الله يتي والبلد الطيب أي التربة الطيبة. الله يتي غارين كسا مي كيو. الأرض الطيبة. الله يتي كسا مي كيو. يخرج نباته بإذن ربه أي يخرج نباته حسنا طيبا بإذن ربه. الله يتي سيران da zai fito a wannan gonan, tsiron da zai fito a wannan anguwan, tsiron da zai fito daga jikin wannan mutumin, Allah ya ce zai fito ne mai kyau nagartacce da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, Allah ya ce amma gurbatacciyar ƙasa, wallazi khabusa gurbataccen miji la yakhruju illa nakida, ba abin da zai fita a jikinsa, Allah ya ce in ba abin da yake gurbatacce maras alkhairi ba. Babu abin da zai fita a jikinsa idan ba gurbatacce maras alkhairi ba. Jama'a muna fahimta? Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih. Allah ya ce kyakkyawan waje, kyakkyawar gona, Allah ya ce tsiron da zai tsiro a cikin wannan gonan, Allah ya ce tsiro ne mai kyau mai albarka. Wallazi khabusa, amma waje da ya gurɓace la ya kurju illa nakidan, ba abin da zai fito abun, Allah ce face maras albarka maras alkhairi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abokiyar rayuwa ita ce wadda ya kamata a tantance ta a bisa ma'auni na shari'a, bisa ma'anga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a ribaci dukkan alkhairi da yake cikin zamantakewan auratayya. Idan kai kuskuren auren mace wadda ba nagartacciya ba, idan kika yi rashin sa'a kika auri miji wadda ba nagartaccen miji ba, to a rayuwarka ka samu wani tabo da yana da wahala ka iya warkewa daga wannan tabo. Kin samu tabon da yana da wahala ki iya warkewa daga wannan tabo din. Jama'a mun fahimta? To irin wannan aure barkatai wadda babu tsari, babu shawarwari na musulunci, babu duba bisa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko abin da Allah ya mana ishara da shi a cikin alkur'ani, wannan ke sa a fada cikin irin wancan hali na kakani kai, ko kuma idan an zo zamantakewan a gagara amfanar abinda ake mora a cikin zamantakewan auratayya. Jama'a muna fahimta? Saboda haka dukkan waɗannan shawarwari, dukkan waɗannan umarni
da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a cikin alkur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu domin a wani hadisi cewa yi alaika bi zati dini a riwayar bayaki alaika bi zati dini wal khuluqi yace na hore ka ina gargadinka annabi yace ka nemi mai addini da kyakkyawan ɗabi'a dukkan waɗannan umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana a cikin waɗannan hadisai iya abin da suke bayarwa shine irin wannan zabi da shi ake moran rayuwa ta zamantakewar auratayya. Jama'a mun fahimta? Allah ya sa mu dace. Saboda haka illar mu mafi girma na rashin jin daɗin zamantakewan auratayya da ya yi katutu a cikin al'ummarmu ba wata matsala ce ta addabe mu ba, sai dai rashin iya zamantakewan auratayyan shine ya addabe mu. Kowane miji yana son matarsa kuma kowace mace tana son mijinta, amma matsalar da aka samu yaya za su gudanar da zamantakewan wannan shine suka rasa a tsakaninsu, saboda haka aka fada cikin wannan musifa. Jama'a mun fahimta? Idan mace ta auri miji da bai samu natsuwa da ita ba, wallahi za ta rayu a gidansa a cikin azabtuwa sama da azabtuwar da za ta yi idan a kurkuku take rayuwa. Jama'a kuna fahimta? Idan mace mijinta na aure bai samu natsuwa da ita ba, za ta yi rayuwa a cikin gidansa a cikin kunci, irin kuncin da za ta gwammaci da a kurkuku take, da ya fi mata sauƙi da irin wannan rayuwar. Jama'a mun fahimta? Idan namiji bai samu matar da ya natsu da ita a cikin zamantakewar auratayya ba, to sai ya gwammaci azabtuwar rashin aure akan azabtuwar aure da ya yi. Jama'a mun fahimta? Kasan babu mafi munin azaba a rayuwa kamar a ce mutum bai da mata. Shi ba zai gane azabtuwar da yake ciki ba, wallahi har sai ya yi aure. Jama'a mun fahimta? To amma idan mutum ya yi rashin sa'a ya auri matar da bata san yaya ake sarrafa miji ba, bata san yaya ake iya gudanar da zamantakewan auratayya ba, bata san yaya ake samar wa miji natsuwa a zamantakewan auratayya ba, wallahi sai ya gwammaci da ma bai yi auren ba, da ya fi mishi alkhairi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk auren da aka rasa natsuwa a cikinsa, abin da ke biyo baya shine azabtuwa a zamantakewa. Idan aure aka rasa natsuwa a cikinsa, abin da ke biyo baya a rayuwa shine ma'auratan sukan azabtuwar da tafi rayuwar da suka yi ba su yi aure ba. Jama'a muna fahimta? Sarrafa zamantakewan auratayya, sarrafa soyayyar da take tsakanin ma'aurata wata nukta ce da yawa daga cikin mutane suka rafkana daga ita. Misali, idan da yanzu za a tambaye ka a ce maka duk duniya a cikin abinci da ake ci me yafi maka daɗi, sai ka ce nama. Idan aka samu wacce bata iya sarrafa shi ba, ba zai ciwu ba. Malam, duk abin da ka ji mutum yana yabawa na abinci da ke ci da daɗin abincin, ba abincin ke da daɗi ba, sarrafa abincin ya jawo daɗin. Jama'a kuna fahimta? Duk yadda ka ji ana gwada abinci, duk yadda ka ji ana yaba abinci, abincin ba abincin ya samar ma kansa wannan daɗin da ke tattare da shi ba, wallahi sarrafa shi da aka yi ya samar mishi da wannan kima. Yadda muke zaunin nan, za ka je ka samu wata tukuba ana sai da nama, saboda arhan naman akwai tsinkan naira 50, naman kuma naman saniya ne,
a yanzu haka akwai wajen wani mai sai da nama layi ake yi kafin a sai nama, haka ne ko ba ka ba? Me ya bambanta naman wancan da naman wannan? Sarrafawa, haka ne ko ba ka ba? Amma wancan naman saniya ne, wannan ma naman saniya ne. Bambancin da ke tsakaninsu shine yadda aka gyara naman, yadda aka sarrafa naman, ɗawainiyar da aka yi ma wannan ya ɗara ɗawainiyar da aka yi ma wancan. Wannan shi ke bambanta su a wajen farashi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ba matsalar mu soyayya ba ce. An tambaye ta kina son sa, ta ce ina son sa. To baba ba matsalar tana son sa bane. Kana son ta? Kana son ta. Matsalar ba kana son ta shine matsalar ba, amma inda matsalar take sun san yaya za su zauna. Jama'a mun fahimta? Ta san yaya za ta sarrafa mijinta, mijin ya san yaya zai sarrafa matarsa. Wannan nuktar anan ake samun matsala, ba damuwar tana son sa ba, amma zai iya rike ta bai walakanta ta ba. Matsalar ba tana son sa ba, a za ta iya zama da shi bata tozarta iyayensa ba, bata walakanta shi ko bata tozarta shi ba. Matsalar mu ba soyayya ce matsalar mu ba, sarrafa yadda za mu zauna a tsakanin mu ita ce matsalar yan uwa. Ko menene a duniya ka je ka zauna ka yi tunani ko meye wannan abin, idan aka samu wadda bai iya gudanar da shi ba ba zai amfane shi ba. Jama'a mun fahimta? Ita mace kamar abin hawa take, mu ce kamar doki take, ko mu ce kamar jaki take, ko mu ce kamar mota take. Mutum zai je ya siyo motarsa sabuwa fil, ko yaro ya gani a jikin motar sai ya dinga koransa. Idan bai iya riko na alkhairi wa motar ba, a shekara ɗaya sai ya je ya bubbuge motar, sai ka je yana cewa ina so in canza wannan motar. Haka ne ko ba ka ba? Matsalar ta mota ne ko ta wadda ya rike mota ce? Ta wadda ya rike mota ce. Haka ne. Saboda ita mace misalinta kamar dukiyarka ce, misalinta kamar motarka ce. Idan mace ta fada hannu wadda bai iya riko ba, wallahi ɗaya sai ya bubbuge ta, ya mammo kaɗa ta, sai kuma ya ce yana so ya je ya yi aure. Jama'a mun fahimta? Saboda haka matsalar wane ne zai iya rike ta, wane ne ya san kimarta, wane ne ya san tsadarta, wane ne ya san yadda ake iya gudanar da ita. Wacce za ka aura wace ce ta san yadda ake rike miji, ba ustaziya kawai ake nema ba. Annabi ya ce ta zawwajul waduda alwaluda, wacce ta kware a iya soyayya da sarrafa miji. Hadisi ne ingantacce. Ta zawwajul wadudal waluda. Annabi ya ce in kun tashi aure ku auri waɗanda suka kware a soyayya, waɗanda za su iya sarrafa ku a cikin zamantakewa. Sura ga Qur'ani, ga hadisi, ga li'irabi, ga soyayya. Yan uwa muna fahimta? Yadda ake sarrafa soyayya a cikin zamantakewan auratayya yan uwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa hakkokin ma'aurata gida biyu. Akwai hakkokin miji akan matarsa, akwai hakkokin mace akan mijinta. Ka ji an rama wani jama'a mun fahimta? Kai kan aikin ka san a kawai babu akwai hakkokin miji akan matarsa, akwai hakkokin mace akan mijinta. Jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara waɗannan hakkoki ne a tsakanin ma'aurata domin a samu natsuwa a cikin zamantakewa. Waɗannan hakkoki Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta su a tsakanin ma'aurata ne
domin a samu jin daɗin zamantakewa, a samu natsuwa da Allah ya samar wa ma'aurata a cikin zamantakewa. Duk wadda ya yi ragwanci wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi akan abokin zamansa, to zaman ba zai taɓa yin daɗi ba har iya ƙarshen rayuwarsa. Jama'a muna fahimta? Allah ya kasa zamantakewan auratayya gida biyu. Rabi sai aka danka shi a hannun mace, ita ce za ta kula da waɗannan abubuwa. Rabi sai aka danka a hannun miji, waɗannan ababa su ne zai riƙe ya kula da matarsa. A cikin abin da ake bukata a gunsa kashi 50, idan ya ba da kashi 40, ya tauye kashi 10 a cikin waɗannan hakkoki, to ba zai ji daɗin zama da matarsa ba. Idan a cikin kashi 50 nata ta zo da kashi 40, ta tauye kashi 10 daga cikin hakkokin da aka ce ta sauke na zamantakewa da mijinta, to za a samu rashin jin daɗi na wannan zamantakewan gwargwadon abin da ta tauye a cikin hakkokin mijinta. Jama'a muna fahimta? Dole sai ka tashi ka ba da abin da ake bukata na hakkokin matarka a kanka, sai ta tashi ta ba da abin da ake bukata na hakkokin mijinta a kanta. Jama'a mun fahimta? Ai yanzu dai mun fahimci cewa ba ƙiyayya ce matsalar mu ba, kuma ba soyayya muka rasa a cikin zamantakewar mu ba. Matsalar da muka rasa ita ce yaya za mu sarrafa zamantakewar mu tsakanin mu da abokan zaman mu. Wannan ita ce matsalar. To inda matsalar take ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa hakkokin zamantakewa 50-50. Mace tana da kashi 50, namiji yana da kashi 50. Duk wanda ya gagara bada abinda aka dora mishi na hakkin zamantakewa tsakaninsa da abokiyar zamansa, duk wacce ta gagara ba da abin da aka ɗora mata na hakkin zamantakewa tsakaninta da abokin zamanta, to jama'a wannan zamantakewa za a yi shi ne a gurgunce, kuma ba zai yi albarka wasu ma'aurata ba. Jama'a mun fahimta? Wadda ƙarshe za mu zo mu karanta irin illa da yake ma zurriya har zuwa ƙasa a cikin rayuwarsu. Allah ya ce ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الله يتي ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. سما ماتا سنا da kwatankwacin abin da ke kansu da aka dora musu na bada hakkokin zaman auratayya ga mazajensu. Allah ya ce to su ma suna da kwatankwacin waɗannan hakkoki na kyautatawa akan mazajensu. Jama'a mun fahimta? Me ke bambanci tsakanin mace da mijinta? Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja. Su mazaje su ne ogogi in ji Allah. Domin in dai ana zamantakewa to ai dole a samu jagora. Wa zai bada umarni? Wa zai bada hani? Allah ya ce to mai gida ne. Amma a wajen zamantakewa na mu'amala a cikin gida, zamantakewa na auratayya, wajen kyautatawa a wajen zamantakewa, yadda aka ɗora mata nauyin ta kula da kai, haka aka ɗora maka nauyin ka kula da ita. Jama'a muna fahimta? wala kunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya ce su ma mata suna da hakkoki na a kyautata musu kwatankwacin irin hakkokin da aka ɗora musu su kyautata wa mazajensu. Me bambancinta da mijinta? Allah ya ce shi ne jagora, shi yake da daraja a kanta, shi zai jagoranci. Amma maganan kyautata zamantakewa yadda aka ɗora mata haka aka ɗora maka. Jama'a mun fahimta? Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa ni nakan yi ado na yi kwalliya wa matata kamar yadda take ado ta yi mini kwalliya. Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Allah ya ce hunna libasun lakum, su mata Allah ya ce sutura ne gare ku, hula ce, riga ce, wando ne,
takalmi ne a gunka inji Allah wa antum libasul lahunna kuma sutura ne ga matanku ma'ana yadda mace za ta zama sutura gare ka Allah ya ce kai ma sutura ne ga matarka ba wai ana auren su ne don wata manufa ta bauta ba amma ana auren su ne domin a kyautata zamantakewa ita ma ba wai tana aure ne don a ɗauki ɗawainiyanta ta miƙe ƙafa ba a'a ita ma akwai hakkokin da aka ɗora mata wadda ake bukata ta sauke a cikin zamantakewa in uwa muna fahimta waɗannan hakkoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba su tsakanin maza da mata waɗannan aka ce wa mace hakkokin mijinki ne a kanki wa'annan ɓangarori aka ce hakkokin matarka ce a kanka jama'a idan ba mun kiyaye dokokin Allah mun ji tsoron Allah mun ce za mu ɗabbaka abinda addini ya zo da shi a cikin zamantakewan auratayya ba za mu fita a cikin halin kakanikayi da muke ciki ba idan ba mun ji tsoron Allah mun ce za mu saka abinda muke karantawa na ƙa'idodin zamantakewa furucinmu ya shiga cikin aikinmu ba wallahi ba za mu fita daga cikin halin kakanikayi da muke ciki ba wannan mummunan zama sannan shi za mu yi ta gadar ma 'ya'ya da jikoki har illa masha Allah jama'a mun fahimta amma idan mun yarda mu al'umma ce masu karɓan canji kuma za mu karɓi canji da ya zo daga addininmu wallahi yanzu za ka ga al'ummar mu ta fara haiba domin babu abinda ke me da mutum cikin natsuwa da samun nishadi a rayuwa kamar ya samu natsuwa a cikin gidansa jama'a mun fahimta mu yi kokari don Allah duk abin da za mu karanta wadda addininmu ya zo da shi mu yi kokari mu kiyaye mu sa shi a cikin ayyukanmu domin mu samu waraka daga hali da muke ciki a cikin rayuwa waɗannan hakokin da Allah ya ce ka ba wa matarka a matsayin hakkokinta ko Allah ya ce ta ba da waɗannan hakkoki zuwa ga mijinta wannan hakkin duk ƙanƙantan abin da ka sarrafar da shi a gefe laifi ne ko da kuma ma'addini kai aiki da wannan hakkinta jama'a mun gane idan aka ce abu hakki ne na matarka to ka bar tunanin ka sarayar da wannan hakkin a wani gurbi da bai dace ba a kowannan gurbin hakkinta addini kai a daidai wannan gun ka yi laifi a musulunci kuma sai ya haifar da matsala abu juhaifa hadisin bukari ya ce aka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai na salman wa abi darda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla yan uwantaka tsakanin salmanul farisi da abu darda fazara salmanu abad dardai wata rana salmanul farisi sai ya kai ziyara gidan dan uwansa abokinsa abu darda fara'a ummar darda mutabazzilatan lokacin da ya shiga gidan sai ya ga ummu darda matan abu darda a wargaje a yamutse fakara sai ya ce mata mashi aniki me ke faruwa da ke yaya za a yi kina matar aure kina cikin gidan mijinki ki zauna a watse kamar haka fakara sai ta ce mishi akuka abu darda ta ce dan uwanka abu darda laisa lahu hajatun fi duniya bayi da bukatar komai a duniya soyayya bai dame shi ba damuwansa yau mai kumun nasu da rabbil alamin shi mata bata dame shi ba damuwansa yau matubular sarakin faja abu darda yana cikin gidan sai ga abu darda ya shigo fasana alahu ta'aman yasa aka shirya mishi abinci na karamci fakala sai yace mishi kul fa inni sa'im yace musulmanul farisi ka ci ni ina azumi ba ya tabbata abinda matar ta ga mishi ba
fakara sai ya ce mishi ma ana bi akilin hatta ta akula, ya ce ba zan ci ba har sai ka ci. Fa akala, sai ya karya azumin, sai suka ci abinci. Salman al-Farisi sai ya ce a ransa ba zan bar gidan nan ba, ya kamata in koya ma abokina karatun sunna. Falamma kana lailu, lokacin da dare yayi, zahaba Abu Dardai ya sai Abu Dardai kawai sai ya koma gefe ya je ya tsaya zai fara kiyamul laili. Fa qala lahu Salman, sai Salman al-Farisi ya ce mishi nam, koma ka kwanta. Kaga duk point da matan ta bashi ya tabbata. Thumma jaa yaqum, sai ya sake dawowa zai sake kiyamul laili. Fa qala lahu, sai ya ce mishi nam, ya ce mishi ka koma ka kwanta. Sai ya koma ya kwanta. Falamma kana akhirul layl, lokacin da dare karshen dare ya zo, kala Salmanu al-Farisi sai ce qumil ana, tashi yanzu kai qiyamul layl. Fa sallaya jami'a, sai suka tashi suka yi qiyamul laylin su tare. Bayan sun sallami sai ce to ka zauna in karantar da kai musulunci da kyau. Yace mishi Abu Darda, inna li rabbika alayka haqqa, yace ka sani ubangijinka Allah da ya halice ka yana da hakki a kanka, wali nafsika alayka haqqa, kai kanka gangan jikinka yana da hakki a kanka, shi ma dole ka bar shi ya dana, shi ma yana da hakki. Da annabi yake cewa sa'adatul mar'i akwai albaitul wasi, dama mala'iku ne zo gidan ba kai bane zaka walwala a albaitul wasi ne. Ya ce mishi inna li rabbika alayka haqqa, ubangijinka yana da hakki a kanka, wali nafsika alayka haqqa, kai ka jikinka na da hakki a kanka, wali ahlika alayka haqqa, matarka tana da hakki a kanka. Fa a'afi kullu bi haqqin haqqahu, yace duk wani mai hakki ka bashi hakkinsa, kar ka dauki hakkin matarka ko hakkin gangan jikinka ko hakkin makwabcinka ka duka ka je kai addini da shi. Fa'atan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, bayan gari ya waye Abu Dardai sai ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa akbarahu dalika, sai ya bashi labarin abinda ya faru tsakanin shi da Salman al-Farisi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sadaqa Salman. Annabi ya ce tunda Salman ya maka karatun gaskiya ne. Jama'a muna ji? Hakkin matarka ko addini kace zaka yi a gurbin laifi ne, kuskure ne. Fa'adi kullu bi haqqin haqqahu, dole ka ba ma kowani mai haƙƙi haƙƙinsa. Haka ya faru da mata Usman ibn Mas'ud. Nana Aisha take bada labari, al-Imam Ahmad hadisin, nana Aisha tace kanat taktadibu wa tatatayyab, mace ce ma'abutiyar lalle, kunshi ga kuma kanshe jikinta, duk inda ta zauna kanshi ce. Thumma tarakat, sai ta zo ta bar wannan abin. Fadakalat ala Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, wannan matar Usman bin Mas'ud sai ta je ta shiga wajen nana Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutabazzilatan, aya mutse a wargaje. Ajabat Aisha min zaka, nana Aisha da ta ga haka sai ta yi mamaki. Fa sa'alat hani sababi, sai ta tambaye ta ce wani ya jawo haka, ke matar da muka san ki ba ki rabuwa da kunshi, ba ki rabuwa da kwalliya, ba ki rabuwa da kanshi, ba ki rabuwa da ado, me ya faru rayuwarki ta zama haka a yamutse? Fakala ta ce ya umman mu'minina, ta ce ya uwar mu'minai, inna Usmana la yuridu duniya wa la yuridu nisa. Ta ce mijina Usman bayi da bukatar duniya, bayi da bukatar mata, damuwarsa kiyamarsa. Fadakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna cikin wannan magana bayan ta fita sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shigo wajen Aisha. Fa akbaratu Aisha bi zalika, nana Aisha sai ta labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Ta ce mishi fa almajirinka ya kwafsa. Ta ce mishi almajirinka ya ɗauki hakkokin matarsa
gaba daya ya ba ma Allah. Fada'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Usman, manzon Allah take sai ya tura aka kira mishi Usman bin Mas'ud, ya ce mishi atu'minu bima nu'minu bihi, ya ce mishi kayi imani da abinda muka yi imani da shi, kana mai imani da abinda muka yi imani da shi? Haka manzon Allah ya gaya mishi. Alqur'anin mu shine alqur'anin ka Usman, Allahn mu shine Allahnka, shiriyar da nazo da ita annabi ya ce shine addininka? Fakala Usmanu na'am, Usman ya ce mishi eh. Fakala sai annabi ya ce mishi fa uswatul laka bina, to in addini ne ka koya a gunmu in ji annabi. Annabi ya ce baka fi ni iya addini ba. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce mishi atu'minu bima nu'minu bihi, kana mai imani da abinda muka yi imani da shi? Usman, ko dai ka je ka samo wani sabon addini ne, amma addinin da muke yi shi kake yi? Yace shi nake yi manzon Allah. Yace mishi fa uswatun laka bina, to ka kwaikwayi komai. Annabi ya ce a gunmu, annabi ya ce ana atqakum lillahi wa akshakum lahu, annabi ya ce duk duniya na fi ku tsoron Allah. To duk duniya akwai gidan da ake soyayya irin gidan manzon Allah? Duk ustazancin ka kai manzon Allah ne? Shi manzon Allah ne shi. Annabi ya taka mishi birki, ya ce abinda kake yi a gidanka ya ce kuskure ne, in dai addinin mu ɗaya ne. Annabi ya ce Usman bin Mas'ud, ka ajiye duk abinda ka iya. Annabi ya ce ka kwaikwaya daga wajena, ni ne babban malaminka. Annabi ya ce fa uswatun laka bina, ka kwaikwayi abinda muke yi. Wallahi ko a dirama ba a taɓa soyayya irin soyayyar gidan manzan Allah ba, sai dai in kuma ta saba ma Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka ustazai ku tashi don Allah, ku rayar da gidajenku da soyayya da matanku, ku mayar musu da ruhin da yake jikinsu a soyayya. Ustazai ku 'yan gida ne, 'yan duniya haɗuwar tasha suka yi da soyayya. Haka ne ko ba haka? Wallahi tallahi mai addini shi ya san rayuwar soyayya, domin shi ne ya karanta daga maɓuɓɓugarta 'yan duniya a tasha suka same ta, soyayyar su kuma babu albarka a cikinta. Jama'a kuna fahimta? Shi fa manzan Allah a cikin gidansa Nana Aisha ta ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yattaki'u ala hijri wa ana ha'idun fa yaqra'u alquran. Tace manzon Allah ya kasance ni ina al'ada, ka san a lokacin al'ada akwai wani dan get a tsakanin mace da miji, to tace ni fa ina al'ada, tilawan alqur'ani in manzon Allah zai yi akan cinya na yake zuwa yake shingida kafin ya tilawan qur'ani. Jama'a kuna fahimta? Nana Aisha ta ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri fa yaqra'u alqur'ana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kishingida in zai yi tilawan alqur'ani. In zai yi tilawa tace yakan zo ne ya kwanta akan cinya na kafin ya fara tilawan alqur'ani. To kai wani irin ustaz ne? Hadisin Muslim, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin. Nana Aisha take cewa kuntu ashrabu wa ana ha'id, tace nakan dauki abin sha ina al'ada in sha, thumma unawiluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bayan na sha sai kuma na miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yad'u fahu ala mawdi'a fiya fa yashrab. Idan an kawo madara ko an kawo kindirmo, manzon Allah ba wai rabawa ake a kofuna kowa ya sha nashi ba, ta ce riƙewa nake abinda aka zuba madaran a ciki, idan na sha ta ce sai na miƙa mishi sai ya kurba, sai ya miƙo mini sai na kurba. To ko a drama ka taɓa ganin wannan soyayya? Ba zubawa ake a raba ba. Ta ce kuntu ashrab, nakan sha abin sha wa ana ha'id, ina ma al'ada. Wai ba tana gaya maka tana al'ada, to in ba a al'ada mai zai faru?
thumma unawiluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tace idan na kurba sai na mika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa yad'u fahu sai ya sa bakinsa ala mawdi afiya a inda na sa bakina fa yashrab sai sha wa ata'arraqul arqa nana Aisha tace nakan gatsi kashi wanda yake da nama a jikinsa wa ana ha'id ina al'ada thumma unawiluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idan na gatsa sai na miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa yada'u fahu ala mawdi afiya sai ya sa bakinsa a daidai inda na gatsa shi ma sai ya ciro nama a jikin kashin idan aka zo da kaza ba wai ajewa ake a ce a zauna a ci ba ta ce idan aka yanko cinya sai in yaga sai in miƙa wa manzon Allah sai ya yaga sai ya miƙo mini ta ce da haka ake cinye wannan naman al-imamul bukari ya rawaito hadisin ko wannan ma bidiya ne jama'a mun fahimta matsalar mu yan uwa ba mu iya sarrafa zamantakewa yadda za mu more shi bane wannan ita ce al'ada mafi muni daga cikin al'adar Hausawa idan soyayya ce ba za a iya yi a tsakar gida ba amma in fada ne da a yi a tsakar gida haka ne soyayya ba za su iya yi a tsakar gida ba amma fada a gaban 'ya'yansu ma za su yi yana faruwa ko bai faruwa idan soyayya ne ba za ta iya nuna wa mijinta kauna ba ba za ta iya amfani da lafuzza na soyayya ba wani tun da ya auri matarsa bai taba ce mata ina son ki ba amma idan fada ne har makwabta da su ji suna fadan bai dame su ba amma ya rene ta rene shi ya kyautata mata ta kyautata mishi wannan ba za a yi ba haka yake malam ko ba ka bane haka ne wallahi sai mun yarda mu al'umma ce masu karban canji kuma mun yarda za mu sanya canjin a cikin zamantakewar mu duk yadda kake ganin kai mai addini ne annabi ya ce na fi ka tsoron Allah duk waɗannan hadisai da muke karantawa hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun je da manzon Allah yake cin abinci ko abin sha da matarsa wannan shi ke sa a samu ta'asiri na ƙauna da kawar da kai da juriya a cikin zamantakewa duk wanda ke maka irin wannan kulan duk matar da take ma mijinta irin wannan kula din yakan sa a samu natsuwa a cikin zuciya lokacin da namiji ya natsu da matarsa babu dama ya walakanta ta ba zai ga laifinta ba idan bai samu natsuwa ba akan kankanin abu sai ya walakanta ta idan matarka ba ta samu natsuwa a zama da kai ba ba za ta maka afuwa akan zamantakewa ba jama'a mun fahimta kankanin abu wadda bai taka kara ya karya ba sai ka ji shi a makwabta sai ka ji shi a cikin gari saboda me saboda ba ta da natsuwa a zama da kai kai ba ka da natsuwa a zama da ita nana Aisha take cewa ni fa muna tsere da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shigo sai ce ki tashi mu dan tsera ta ce idan mun tsera sai na tsere shi to ina tsere yar shekara 10 da wadda ya kai shekara 60 ai gudun ba gudu ne na son gudu ba gudu ne na soyayya to dan shekara 60 aso in ba soyayya ba me zai sa shi gudu sai dai dole jama'a mun fahimta ta ce to haka muke rayuwa da manzon Allah saboda haka annabi ya ce ma Usman in dai abin da muka yi imani da shi kai imani da shi annabi ya ce ka koya daga wajenmu to ina mun je da mai yadda yake yi to yanzu ce ma Usman da yayi ka koya daga wajenmu umurnin ya tsaya ne akan Usman kuma ya shafe mu in dai gaskiya ne ya shafe mu in dai gaskiya ne jama'a mun fahimta saboda haka don Allah mu yi kokari kar mu saka abin da muke karantawa a cikin addininmu ya zama mana abin wasa mutane da yawa Allah ya zarge su a cikin alkur'ani waɗanda suka ɗauki addinin su shiririta da shirme wadda Allah ya fidda albarka a cikin rayuwarsu mu ɗauka addinin mu ne mu ɗauka annabi Muhammadun mu ne jama'a mun fahimta ya zo a cikin hadisin Muslim wata rana Umar
ibn abi salama ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ayukabbilu sa'in, manzon Allah mai azumi zai iya sumbatar matarsa, zai iya tsotson harcen bakinta? fakala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mishi sal hazihi li ummi salama, domin dama mahaifiyarsa matar manzon Allah ne, sai ya ce to ka tambayi wannan, tambayi mamar ka sha labari. fa akbaratu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u zalika, sai ta bashi labari tace manzon Allah yana sumbata yana azumi. Gashi nan a bulugul marami ruwayar Abu Dawud, ko alwala yazo yayi kafin ya fito zo dan sumbaci matarsa kafin ya tafi. Kaga wani ustaz tace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u zalika, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikata haka. fa kana Umar, sai Umar yace ya rasulullahi, ya manzon Allah, qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara. Yace manzon Allah, mu ba za mu biye maka ba, domin kai an gafarta maka duk abin da ya shuɗe a baya, sannan kuma abin da zaka aikata babu komai, to wa zai biye maka? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أتقاكم لله وأخشاكم له. يتي na fi ka tsoron Allah, na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin dokokin Allah. In ba don Allah ne ya shar'anta haka ba, annabi ya ce da ba zan yi ba, don ni manzan Allah ne. Addini ne ko ba addini ba ne? Addini ne. Annabi ba a cikin hadisi yake cewa a duniya mata'u, ita duniya annabi ya ce dukanta a more ce kawai, dukanta a ɗana ne kawai. sai annabi ya ce wa khairu mata'i duniya almar'atu saliha, amma mafi alkhairin daɗin duniya annabi ya ce mace saliha. to mace saliha in ka ji a hadisi ba wai ana magana mai kiyamun laili bace. sahabbai suka ce manzon Allah wace ce mace saliha? Annabi ya ce allati in amaraha ata'atu, ita ce matar da in mijinta ya mata biyayya sai ta yi da, a yi sai ta yi, a bari sai ta bari. wa in nazara ilaiha sarratu, idan kuma ya kalle ta yadda ta ci ado ta yi kwalliya sai ta burge shi. wa in aka sama alaiha abarratu, in kuma ya yi rantsuwa a kanta ya cika baki, annabi ya ce za ta barrantar da shi. in ya ce mu karasa gida ba za a rasa shayi ba, in an je ba za a rasa shayi ba. annabi ya ce to sala hakin. idan ya ce ba za a rasa abu kaza ba, annabi ya ce in ya cika baki a waje ba za ta tsinka shi ba. wa in gaba anha, in kuma ya faku ga barinta yayi tafiya ko baya gida, hafizatu fi nafsiha wa malihi, sai ta bashi kariya akan kanta da kuma dukiyarsa. yanzu ka ji kiyamul laili a cikin salihan nan? ita mace matsayinta mafi girma, jama'a mun fahimta? Allah ya haɗa yardan Allah, ya haɗa yardansa da yardan miji ne. duk abin da Allah ya kallafa wa mace, in ba azumin farilla bane, in ba sallan farilla bane, in dai ba aikin dole bane, kyautata wa mijinta yana gaban wannan ibada. Shi yasa azumin nafila sai da izinin miji, qiyamul laili sai da izinin miji, duk abin da za ta yi izinin miji sai ya bi bayan wannan abin kafin abin ya tabbata a musulunci. idan miji ya ce ba ni so, Allah ya ce a haƙura da shi. jama'a mun fahimta? saboda haka annabi ya ce a duniya mata'un wa khairu mata'i duniya almar'atu saliha, mace nagartacciya, mace ta kwarai wacce take nuna soyayya wa mijinta. annabi ya ce ita ce nagartacciyar mace. jama'a mun fahimta? Jabir dan Abdullahi ya yi aure, annabi sai ya gan shi ya canza, sai ya ji su kanshi waɗansu abubuwa a jikinsa. annabi ya ce mishi yaya, ko kayi amarya ne? ya ce na yi amarya manzo. a bikiran am ba, annabi ya ce budurwa ka aura ko bazawara? kana ban ya rasulullah, ya ce bazawara na aura. annabi ya ce fa halla bikiran, ina ma da a ce budurwa ka aura? tula'ibuka wa tula'ibuha, tudahikuka wa tudahikuha. annabi ya ce ta maka wasa ka yi mata wasa. wai shi zaman aure haka ake yi, ka sa ta dariya
annabi ya ce ta sa ka dariya. A riwayar Bukari annabi sai ya ce mishi fa aina anta min al-adharaya wa li'abiha. Annabi ya ce to yaya kai sakaci, yaya kai sake game da 'yan mata da wasannin 'yan mata. A riwayar al-Imam Abu Dawud fa kaifa anta min al-adharaya wa lu'abuha. Yace mishi ya kai sake, yaya kai wasa game da 'yan mata budurwa da yawun bakinta, domin yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. ba ku yadda ba ko? yawun budurwa, yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. A hadisin Bukari da muka karanta a baya, ina Sayyidina Usman cewa yayi ma Abdullahi dan Mas'ud, hallaka fi an nuzawwijaka bikran tudhakkiruka ma fataka. Mu aura maka budurwa ta tunasar da kai yarantanka, abinda duk ya subce maka kamanta, yace mu aura maka budurwa ta dawo maka da karatu. Hadisin yana nan a cikin Bukari. Jama'a mun fahimta? Saboda haka don Allah jama'a mu yi kokari duk abin da muka karanta muka ga cewa ya zo a cikin addininmu mu sa shi a cikin ayyukanmu, mu sa shi a cikin ayyukanmu. Mun ba da ƙarfi a janibin maza da kuma musu bayani, saboda satin da ya wuce mun yi goron sallah wa mata, su ma mun karanta musu abin da ke kansu na mazajensu. Jama'a mun fahimta? Saboda haka don Allah mu yi iya ƙoƙarinmu, mu dage iya ƙoƙarinmu, waɗannan hakkoki da aka ɗora mana mu yi ƙoƙari mu sauke su. Hakkokin da aka ɗora a kanmu, hakkoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana a kanmu jama'a, a game da zamantakewanmu da abokan zamanmu, don Allah ‘yan uwa mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan hakkoki domin mu samu kyakkyawar makoma a cikin rayuwarmu da mu da zuriyarmu baki ɗaya. Su mata suna da rauni, su mata suna da rauni. Yana daga cikin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi kusan ta ƙarshe a rayuwarsa. Annabi ya ce istausu bin nisa'i kaira. Annabi ya ce ku yi haƙuri, ku karɓi shawarwarin da zan baku, ku karɓi wasiyoyin da zan muku. Annabi ya ce kuma junanku wasiya game da sha'anin mata. Annabi ya ce ku zauna da su a cikin alkhairi. Innal mar'ata khuliqat min dila'in. Annabi ya ce don ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari. Lan tastaqima laka ala tariqatin. Annabi ya ce babu wata hanya da mace za a ɗora ta iya tafiya tiryan akan wannan hanya. Fa'in istamta'ata biha. Annabi ya ce in za ka ji daɗi na zamantakewa irin na soyayya to ka ji daɗi da ita, nan kan annabi ya ce filinta ne. Amma duk abin da yake wajen wannan, annabi ya ce ku yi haƙuri da su akan wannan. Amma ba a ba wa mace uzuri akan soyayya, domin annabi ya ce amma idan jin daɗin rayuwa ne na soyayya da gudanar da zamantakewa na jin daɗi, annabi ya ce za ka samu a wajenta. Jama'a mun fahimta? Saboda haka mu yi kokari mu zauna da su a cikin amanar Allah, mu zauna da su a cikin alkhairin Allah. Annabi ya ce fa innahunna awanin indakum, suna nan ne tamkar bayi a hannunku. Kai ne gidanta, kai ne jagoranta. Irin tarbiyya da ta samu a hannunka shine irin tarbiyyar da za ta rayu a kai. Dole ka mata jagoranci wajen samar da canji a rayuwanta na alkhairi. Duk abin da yake alkhairi ne ka nusar da ita, ka nuna mata, kuma ka yi haƙuri da ita wajen gudanar da wannan alkhairi. Duk abin da yake ba alkhairi bane ba, ka hane ta, ka tsoratar da ita, kuma ka yi haƙuri a wajen renonta, wajen raba ta da waɗannan miyagun ayyuka. Cikin izinin Allah a ƙanƙanin lokaci sai kaga an ci nasara, an samu gagarumar nasara, kuma an samu canji
wadda zai zama alkhairi a cikin al'umma. Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu. Abu na gaba shine mu yi haƙuri waɗannan hakkoki da Allah ya ɗora mana 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Daga cikin abin da ke kyautata zamantakewar auratayya shine ka dinga riƙe matarka ta hanyar ciyar da ita bisa gwargwadon ƙarfinka. Idan matsayinka da wadatarka ya kai, ka ba wa matarka abin karyawa da koyi da biredi da shayi da madara da komai ka bata, kar ka yi ƙauran abin da ke hannunka. Wannan kyautata zamantakewa ne. Al-Imam al-Qurtubi yace Allah subhanahu wata'ala yayi umarni a cikin Al-Qur'ani, matar da aka sake ta tana cikin idda, Allah ya ce a ɗauki ɗawainiyanta. Allah ya ce liyumfi zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allah ba'da usri yusra. Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Allah ya ce mawadaci ya ciyar a bisa karfin wadatarsa. Idan kana da dama ka bata abinci a wadace, Allah ya ce iya karfinka, Allah ya ce ka bata abinci gwargwadon haka. Wa man qudira alaihi rizquhu, wadda kuma Allah ya ce aka raunanar, wato aka taƙaita mishi arzikinsa, ma'ana ya zan shi ba mawadaci bane, falyunfik mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Ma'ana dai idan matar da aka sake ta ba ta karkashin aurenka, Allah ya ce ka ciyar da ita, ka rike ta, ka ɗauki ɗawainiyarta gwargwadon wadatarka. To jama'a, ina kuma ga matarka wadda ita ce asusun 'ya'yanka. A suratul Baqara Allah ya ce matti'uhunna alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin. Nan ma Allah yana bayani ne akan matar da aka sake ta. Allah ya ce wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, alal musi'i qadruhu, mawadaci Allah ya ce gwargwadon wadatarsa. Jama'a kun fahimta? Idan karfinka ya kai ma a ce abu kaza kake mata, matarka da dinga saka zanin naira 10,000 wadatarka, Allah ce ka saya mata zanin 10,000, kar ka zo kana saya mata zanin 3,000. Alal musi'i qaduruhu wa alal muqtiri qaduruhu, haka nan talaka wanda aka kuntata mishi arzikinsa, Allah ya ce shi ma gwargwadon wadatansa. Allah ya ce haqqan alal musinin, wannan wani hakki ne akan masu kyautatawa. In uwa muna fahimta? Idan har waɗanda aka sake su ba sa ƙarƙashin auren mazajensu, Allah ya yi umarni a kyautata musu. Jama'a, wajibi ne mu yi iya ƙoƙarinmu, mu yi abin da addininmu ya umarce mu. Hadisi ya tabbata, al-Imam Muslim ya fi da hadisin. Annabi ya ce, hadisin Abu Huraira, dinarun anfaqatahu fi sabilillah. Annabi ya ce dinari da ka ɗauka kai infaƙinsa a tafarkin Allah, ka ɗauki wannan dinarin ka bayar fi sabilillahi don a ciyar da addinin musulunci gaba. Wa dinarun anfaqatahu fi raqabatin, annabi yace da dinarin da ka bayar kai infaƙinsa domin a yanta wani bawa ya zo ya bauta ma Allah a cikin yanci. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, annabi ya ce da dinare da ka ɗauka ka yi sadaka da shi ma wani miskini. Wa dinarun an faƙatahu ala ahalika, annabi ya ce da dinaren da ka kashe wa matarka a azamuha ajaran, wadda ya fi lada a gun Allah, allazi an faƙatahu ala ahalika, wadda ka kashe wa iyalinka. Kuɗin da ka ɗauka, annabi ya ce a hadisi, ka ba da shi fi sabilillahi don a yi aiki wa addinin Allah. Kudin da ka ɗauka ka ba da shi domin a ‘yanta bawa, kudin da ka ɗauka ka bayar sadaka wa miskini, annabi ya ce wadda ya fi lada a gun Allah, kudin da ka kashe ma iyalinka. Hadisi ne ingantacce, al-Imam Muslim ya fi da wannan hadisi. To amma ka dubi yadda muke rayuwa, za ka ga mutum da abokinsa, idan bai da kuɗi sai ya ce mishi wani bai bani da kuɗi, sai ya aika mishi 5,000, ya aika mishi 2,000. Idan kana da 1,000 ya aiko mishi 1,000,
in an zo da wani abu na sayarwa shi kadai zai iya cire naira 500 ko 700 a kashe, sai ka samu a shekaran tun daga farkon shekaran har zuwa karshen shekaran bai taɓa ba da kyautan 200 wa matarsa ba. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce kudin da ka ɗauka kai infaƙin sa fi sabilillah, dinarun an fakata hufi rakabatin, dinarin da ka ɗauka kai infaƙi don yan tabawa, dinarun ta saddata bihi ala miskin, dinarin da ka ɗauka ka ba da sadaka ma wani miskini, dinarun an fakata hufi alika, dukiyar da ka ɗauka ka kashe ma iyalanka, a azamuha ajaran wadda Allah ya fi ba da lada mai yawa a kai, allazi anfaqtahu ala ahlika, wadda ka kashe wa iyalinka. Ustazai kuna ji don Allah? Don Allah mu yi kokari mu gyara waɗannan ababa, mu yi kokari alkairai su gudana a tsakaninmu da abokan zamanmu, mu sauke wajiban da Allah ya ɗora mana, mu sauke kyautatawa da Allah ya umurce mu ƙarƙashin wa ashiruhunna bil ma'ruf, na ku zauna da matayenku da kyautatawa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abun da ka san kyautatawa ne, Allah ya ce ka kyautata mata. Yana daga cikin ihsani na zamantakewa tsakaninka da matarka, kullum ka dinga faɗin alkhairi akan matarka, ka dinga kambama matarka, ka dinga ɗaukaka matarka, ka dinga nuna ita wani abu ne special abunka. Kar ka dinga faɗa wa matarka a cikin jama'a, kar ka dinga zagin matarka a cikin jama'a. Idan ka kai ta anguwa, in za ta dawo karfe 4 ne, ka je tun 3:30 ka zauna a kofar gida. Haka yake yi. Kar in ka aika ka ce a gaya mata baban Ahmad ya zo, to ka koma ka je ka nemi ku ka zauna. A cikin gida za a ce mata wacce ba an ce baban Ahmad ya zo, ta ce ina zuwa mana, ta je ta dan samu waje, ka bar ta ta dana. Kar ka aikata to in ba bara ki fito ba zan tafi, baka kimanta zamantakewa ba. Ka san wani ma ta bata lokaci kawai ta zamu ya tafi abinsa, ko kuma a lokaci ɗaya zai mata aika 3-4, tana cikin yan uwanta mata ne sai ya tsinka ta, sai ya nuna musu bata da kima abinsa. To lokacin da aka ce mata ta zo din, sai ta je ta ɗauki abinci sai ta ɗan zuba tana ci. Mata suna ce mata wacce wane fa yana waje, suna cewa ba komi, in aka ɗan leko sai a ganka a zaune abunka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yana daga cikin kyautata zamantakewa ka dinga kimanta ta, kana mutunta ta, kana nuna ita ma abun zama ce, watan abar zama ce, mai daraja abokiyar zama ce. Kar ka dinga walakanta ta, kar ka dinga tozarta ta, kar ka dinga faɗin miyagun maganganu a kanta. In ta yi wani abu da ba daidai ba ne, kar ka zage ta a bainar jama'a, ka nemi amininka ko wani abokin shawara, ku yi shawara akan matsalarta, amma kar ka dinga aibanta ta a cikin mutane. Zamantakewan ku ba zai zo da alkhairi ba. Jama'a mun fahimta? Zamantakewan ku ba zai zo da alkhairi ba. Ita ma she is a life partner. Abokiyar zama ce, ba baiwa bace ba. Ta zo ne, ita sutura ce gare ka, kai ma sutura ne gare ta. Saboda haka yadda aka hana ta ta haura maka, an hana maka ka haura mata. Abinda bata yi daidai ba, ka kira ta ka mata nasiha. Idan bata daina ba, akwai matakai da shari'a ta baka na gyara. In bata daina ba, Allah ya ce a zo a zauna da ƴan uwanta. Jama'a mun fahimta? Don Allah mu yi kokari ƴan uwa. Don Allah mu yi kokari ƴan uwa. Mu ne mazaje, shi yasa na fi karkatar da nasihar zuwa gare mu baki daya, saboda in muka ce a cikin gidajenmu muna so a samar da canji, insha Allah za a samar da canji. Haka ne ko baka ba? Matukar kace zaka taimake ta a canza, a ɗauki karantaswan addini ya zama shine dastur na zamantakewan auratayyanku, zai yiwu da ikon Allah. Kuma in ka nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ku. Amma irin rayuwar da ake ciki na kunci da azabtuwa tsakanin mata da miji, babu wasa, babu dariya, babu guje-guje, babu komai, sai dai kawai zamantakewan 'ya'ya ko zamantakewan haƙuri. Wannan ya zama musifa a tsakanin al'umma. 'Yan uwa mata, ko kuma ku ji tsoron Allah, ku riƙe mazajenku tsakaninku da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake gaya ma wata mata, yake ce mata, kin ga mijinki? Annabi ya ce ki lura da shi, fa innahu jannatuki wa naruki. Mijinki shine wutanki, shine aljannarki.
duk talaucin mijinki ke mijinki shine mijinki. Abinda aka karantar da ke na tausayawa, abinda aka karantar da ke na soyayya, abinda aka karantar da ke na samarwa mai gidanki natsuwa, duk talaucin mijinki, duk kashin mijinki, ke mijinki shine oganki, mijinki shine abin alfahari. Mijin wata bai fi mijinki ba. Ki yi alfahari da mijinki ko a gaban matar gwamna ne. Mijinki shine gwamnanki, mijinki shine sanatanki, mijinki shine sarkinki. Shi ma sarkin watakil lokacin da matarsa ta aure shi ba sarki bane ba, watakil shi ma gwamnan lokacin da matarsa ta aure shi ba gwamna bane ba, watakil shugaban kasan lokacin da matarsa ta aure shi ba shugaban kasa bane ba. Ke ma kuma Allah bai ce mijinki ba zai zama gwamna ba. Saboda haka mijinki mijinki ne, kar ki yadda a fiska ki ɗauki mijinki a matsayin makaskanci. Mijinki shine mijinki. Allah ya ce wa alfa ya sayyida ladal bab, mijinki shine sayyid naki, mijinki shine oganki. Allah ya allaka aljannarki da wutanki da mijinki. Duk yadda kike ma mijinki kallon bayi da shi, sai ya sa hannu ki shiga aljanna. Duk yadda kike ma mijinki ganin shi kashashe ne, ta hanyarsa shi kadai zaki iya samun rahamar Allah. Idan kika mutu ayyuma mar'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Annabi yace duk matar da ta mutu lokacin da ta cika, annabi yace mijinta yana yarda da ita, yana gamshe da ita, annabi yace yar aljanna ce. Saboda haka mijinki ya zama shine abun alfaharinki, mijinki ya zama shine abun takamarki, mijinki ya zama shine abun isuwarki. Jama'a muna ji? Kar ki yadda ki rena mijinki, kar kuma ki bar wata ta rena miki mijinki. Mijinki shine mijinki, mijin wata duk kudinsa kar ki ji ya fi miki mijinki. Mijinki shine alhajinki, mijinki shine alhajinki. Ki rike mijinki hannu bibbiyu, za ki samu albarkar rayuwa. Kuma Allah bai ce ba zai wadata ki da mai gidanki ba. Don Allah mata, ku ji tsoron Allah. Yadda muka karanta a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah ya nasanta a cikin alkur'ani, ku sutura ne zuwa ga mazajenku. Don Allah ki yi kokari ki zama sutura wa mijinki, ki yi kokari ki zama sutura wa mijinki. Yardan mijinki shine yardan Allah. Ta hanyar kyautata wa mijinki, ta wannan hanya za ki samu rahama a duniya da lahira. Abu na biyu, ki yi kokari ki rike wuta a wajen kwalliya da ado. Babu wani makami a hannun ya mace mafi ta'asiri wajen farwa mijinta kamar kwalliya da ado da maɗe. Babu wani makami da ya mace za ta yi amfani da shi wajen ta farwa ɗa namiji, ta yi nasara a kansa, ta yi nasara a wajen zamantakewa kamar kwalliya da ado. Shine at-tajammul wa tazayyun. At-tajammul shine maɗanta, rangwadinta da kuma kwalliyanta. Wannan ba ƙaramin sihiri bane na halacci da Allah ya ba wa mace. Duk matar da ta rike wannan a hannunta, to za ta yi ta'asiri a gidan mijinta. Karki yi wasa da maganan ado da maganan kwalliya. Makami ne da ya fi kowane makami tasiri akan ɗa namiji. Domin mace idan ta haɗu, annabi ya kira ta fitina. Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa. Ki rike ado, ki rike kwalliya, ki rike gyara jikinki yadda ya kamata. Wannan makami ne da zai iya tabbatar da ke akan digadiganki a cikin gidan aurenki. Jama'a muna fahimta? Bara an yi ranar hakkin mata na duniya. 'Yan kungiyan hakkin mata suka fito suna ta ya kamata malamai su fito su dinga wa'azi, ana tozarta mata, ana walakanta mata, ana ta dukan mata. Na ce ai duk matar da kaga an da ke ta jaka ce, kaje ko 'yar wace ce ko wace ce, idan kaga an da ke ta wallahi jaka ce.
mace idan ta haɗu wallahi ta fi karfin duka. Idan mace ta haɗu na rantse da Allah ta fi karfin duka. Duk matar da kaga ana dukanta wallahi kucaka ce, ko ba ku yadda ba? Mace idan ta haɗu ta kai mace wallahi ta wuci duka. Haka ne ko ba ka ba? Wallahi ta wuci duka. Ka tashi da safe daga bacci, ko ka dawo daga kasuwa, ko ka dawo daga ofis, ka zo ka same ta ta yi wankanta, ta samu mai kanshi ta shafa, ta samu wani riga yoro-yoro kana ganin sassan jikinta ta saka, ta shafa jambaki, ta shafa gazal ɗinta, ta ɗaura ɗan kwalinta, ta turo goshinta, kai ka isa ka dake ta? Za ta da ku? Ba za ta da ku ba? Za ta da ku? Ai sai dai ta ce maka malam bayan ka tafi ofis na zo ina dan shara sai na dan tura tibin nan ya fashe ban sani ba, kika ce ai tsatsayi ne. Wallahi idan mace ta haɗu ta tsaya ta rike matsayinta ta ƴa mace wallahi ta fi karfin adake ta. Can an jima za ta dawo ta ce maka malam tofan maganar tibin nan kaji ta ake ko wannan abu ya wuce, ai tsautsayi ne ko a hannuna zai iya fashewa. Haka ne ko baka bane? Haka ne. Idan ka ga mace ta zama wani yalo-yalo, ta zama wata kucaka-kucaka, to nan ne miji yake samu. Ka san mace idan ta zama kucaka, ta zama watsatsiya, to yadda ka san tsohuwar Vespa haka mijin yake mai. Ka san duk cikin abin hawa Vespa ita ce kawai, duk wanda ka ganshi da Vespa ya iya gyaran Vespa, duk inda ta bace agun zai kunce ta yi gyara. To idan mace ta wargaje mijinta sai mai da ta kamar Vespa, duk lokacin da ta kauce sai gyara ta. Haka ne, ka dinga lura, duk wanda ka ganshi da Vespa inda ta tsaya zai fara bubbude ta kawai. Idan mace ta haɗu ta tsare matsayinta, saboda haka muke ce wa 'yan hakkin mata, matar da bata san matsayinta ba, don me za a tsaya ana ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. mace kamalarta, cikanta, isuwanta yana haɗuwa ne da kwalliya da ado da maɗe da za ta yi a rayuwa. Idan ta tsare wannan matsayi, amma mijinta ya shigo gida sai ya samu gashi ta zubar da nononta akan cikinta, na rantse da Allah akan kuɗin omo sai ya zagi ubanta. Haka ne ko baka ba? Haka ne. Mijinta ya zo yana ce mata ke me ne a jikin zanin ki, akan me kika zauna? To aikin tashi a aiki kenan. Ko mijinta ya shigo ɗakin yana cewa me yake wari a ɗakin nan ne? Ta ce ni ma ban sani ba. To idan kanwar ka ce ku yi ban kwana da ita kawai. Ku yi ban kwana da ita. Yana daga cikin abin da yake taimakawa mata a wajen zamantakewan auratayya shine ki koyi kalamai masu kyau da za ki dinga aiwatar da su a wajen zamantakewan auratayya. Magana yana da ta'asiri a zuciyar namiji, tasiri mafi kololon daraja a wajen zamantakewan auratayya. Za ki iya sarrafa mijinki da kalmomi, za ki iya sarrafa mijinki da kalmomi. Nana Aisha idan ta kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa sai ta ce tsarki ya tabbata ga Allah wadda ya yi maka ado da gemu manzon Allah. Zai ji daɗi ko bai ji ba? Mijin da aka maka wannan kirarin ƙace ka ba da naira 50 a sai omo ka ce ba za ka bayar ba? Sai ma ka kara. Ku ji al-Imam Muslim ya rawaito hadisin Ummu Zar'i. Nana Aisha ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin hadisin Ummu Zar'i. Hadisi ne dogo, annabi sai ya bata lokaci. Waɗansu mata ne guda 11 suka zauna suka shirya tsakaninsu za su ba da labarin mazajensu, aka yi har zuwa ƙarshen kissa. A ƙarshen kissan sai ta cike da labarin Ummu Zar'i. Ummu Zar'in ta haɗe a wajen mijinta, ta samu kaza a gun miji, ga matsayinta a gun Abu Zar'in, ga matsayinta a gun mamarsa, ga matsayinta a cikin gida, ga irin abin da aka mata tanadi, ga dukkan abin da aka shirya mata. A labari ba a taɓa ba da wata labarin wata mata da ta samu gindin zama a gidan miji irin Ummu Zar'in ba.
bayan na Aisha ta gama ba da labarin ta kaf, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in, yace to matsayina a gunki na Aisha kamar irin matsayin Abu Zar'in ne a wajen ummu zar'in, to amma Abu Zar'in ya sake ummu zar'in, ni kuma ba ran sake kibana na Aisha. Fakara sai ta ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, ta ce na ba da fansan uwa da uba manzon Allah, anta khairul li min abi zar'in li ummi zar'in, ta ce matsayinka abuna ya tara wa matsayin Abu Zar'in abun ummu zar'in. Kalma ce mai kyau, ku ji abin da ya gaya mata. yace kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in, tace ina manzon Allah, tace wallahi matsayinka a guna ya tara wa matsayin ummu zar'in agun Abu Zar'in. Wannan magana ne mai daɗi ko ba magana mai daɗi bane? Dole ki koyi lafuzza da zaki dinga gaya wa mijinki. Wata ran ki mishi addu'a akan kasuwansa, wata ran ki mishi addu'a akan aikinsa. Allah ya tsare ka daga matsiya, Allah ya baka kariya, Allah ya baka wadata mai albarka, Allah ya gafarta wa mahaifanka, Allah ya maka albarka a rayuwa, Allah ya raina mana ƴaƴanmu akan tafarki. Ki kalmomi masu amfani. Idan ya miki kyauta ko ya miki alkhairi, ki fella mishi wata addu'ar da wallahi sai ya isa wajen aiki yana tuna wannan addu'a, yana da ta'asiri a zuciyar miji. Idan dai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana irin waɗannan addu'o'i wa miji, duk da shi mijin tsarkakakke ne a wajen Allah, don me yasa ke ba za ki ba mijinki addu'a ba? Don me yasa ke ba za ki ba mijinki addu'a ba? Don me yasa ke ba za ki ba mijinki addu'a ba? Saboda ki yi amfani da kalmomi masu kyau wajen yabawa, wajen faɗin alkhairi. Ki faɗi alkhairin ki yaba. Na gode ma Allah da ya ban miji kamar wannan, ya nuna mun nayi sa'an zuwa duniya. Zai ji daɗi ko bai ji ba? Zai ji daɗi. Kalmomi masu kyau suna rayar da zuciya, suna saka ƙauna, suna saka tausayawa a tsakanin ma'aurata. Sannan ki yi ƙoƙari daga cikin abin da ke wajibi a kanki, ki sake jiki, ki nuna wa mijinki soyayya a fili, babu wani ɓoye-ɓoye. Kar ki yadda da noke-noke a wajen nuna wa mijinki soyayyarki. Ki fito ƙololo, ki nuna wa mijinki ƙauna, ki nuna wa mijinki soyayya, ki nuna wa mijinki kina ƙaunarsa, kina son sa a fili, babu wani kwana-kwana, babu wani dungu-dungu. Jama'a mu fahimta? Wajibi ne akan ku mata ku yi kokari abinda Allah ya dora muku na hakkokin mazajenku a kanku, ku yi kokari ku sauke, domin shine tafarkin tsira da Allah ya shar'anta muku. Mace kaso mafi yawa da za ta samu na sakamakon alkhairi a ranar alkiyama yana alaka da kyautata wa mijinta, yana alaka da kyautata wa mijinta. Ki yi zaman aure a matsayin ibada. Menene matsayin ibada? Kamar sallah ce, ba za ka yi ba sai abin da aka ce ka yi. Ina haka ne, abin da aka ce ka yi kuma ba za ka yi ba. To ki zauna ki ji yadda Allah ya shar'anta zamantakewan auratayya, yadda za ki mu'amalanci mijinki, ki mu'amalance shi akan tsarin da addini ya tsara. Farin cikinsa, walwalarsa, nishadinsa, jin daɗinsa wajibi ne da Allah ya ɗora miki a wuyansa. Mijinki ko a waje aka ɓata mishi zuciya ko ya shiga kunci, to ana fatar idan ya shigo gida ba zai wuce minti 5 bakin fidda wannan bakin cikin a cikin zuciyarsa. Ba kuma ki bari mijinki yana fita da bakin ciki daga cikin gidansa ba. Kar ki yadda mai gidanki ya bar gida da bakin ciki naki ya fita waje da shi, domin wani saboda bala'in da yake ciki a cikin gida ya je ya yi hira da abokansa ya fi mishi daɗi akan ya zo ya yi hira da matarsa. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Idan ya zo zai yi hira da ita ɓacin rai ne, idan ya yi magana za ta musa, in ya faɗi magana za ta ce ba haka ba. Iya zaman su matsaloli da complain su za ta yi ta kokawa. Wannan yakan sa namiji ya tsani mace a cikin zuciyarsa, yakan sa ya gagara jin daɗin zamantakewar, yakan sa ya canza tunani akan iyalinsa da kuma zamantakewar da yake tsakaninsu. Mata ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya wa Allah, ku yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sauke wajibin da yake kanku na zamantakewa. Maza mu ji tsoron Allah, mu kyautata zamantakewar mu
da matanmu a bisa tsari na addini. Mun ji yadda alkur'ani ya nusar da mu yadda za mu zauna da iyalanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani na yadda za mu zauna da iyalanmu wajen ba su hakkokin zamantakewa, su ma da yadda za su ba mu hakkokinmu irin na zamantakewa. Allah ya mana albarka, ya sa albarka a cikin zamantakewanmu. Allah ya ba mu zurriya masu albarka. Allah ya tabbatar mana da natsuwa a cikin zamantakewan auratayyanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. to muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko na dawowa wannan majalisi mai albarka. Muna roƙon Allah ya sa mun dawo a cikin alkhairinsa. Ayyukan da za mu ci gaba da aikatawa na alkhairi Allah ya amsa mana, Allah ya sanya mana su a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kamar yadda an ramma ya gabatar cewa ɗalibai sun kai mun ziyara a cikin azumi, to ɗaya daga cikin matsalar da muka tattauna da su shine sun koka akan abin da ya shafi nema a musulunci da dai abin da ya shafi zamantakewan auratayya. To har na ce musu insha Allah yana daga cikin abin da za mu yi goron sallah a kai. Wannan shine abin da na gaya ma an ramma za mu zo mu gabatar in Allah ya yarda. To amma sai muka samu kuma shawarwari daga yan uwa, ganin a farkon wannan sati muka gabatar da darasi na musamman akan abin da ya shafi zamantakewan auratayya a musulunci, wadda kuma har an fitar da kasusuwan suna nan a wajen masu sayarwa. To sai muka ga idan muka ce wannan darasin kai tsaye za mu sake maimaita darasi guda ne da muka yi shi kuma a cikin sati guda. To sai muka yi shawarar tun da dai har kasar din ya riga ya fito kuma ya shiga hannun jama'a, kuma mun tattauna shi ne akan abinda Allah ya wajabtar wa ma'aurata su zauna a kai cikin zamantakewa. To amma karatun ya fi karkata ne akan amanar da Allah ya danka wa maza su rike mata a kai. Wannan shine abinda muka yi kusan awa 1 da rabi muna tattaunawa a kai, inda kowane mai gida Allah ya wajabta mishi zama da iyalinsa a cikin alkhairi. Annabi ya ce mata amana ne a hannunku. To sai muka ga sai kawai su nemi wannan kasar din, yau kuma sai mu tattauna akan abin da ya shafi su kuma yadda matan za su rike mazajensu. Kaga sai zan mun yi na 1 mun yi na 2 kenan. Wancan mun yi akan yadda maza za su rike mata da amana. To yau kuma sai mu tattauna ko da a takaice akan yadda su kuma mata za su rike maza. To kaga in an sai kasar